yi ba ka da labarin abin da yake faruwa a Najeriya. Yunwa ta yi yanzu amma mu dauko abinci ne zanga-zanga muke yi. To ko zanga-zanga kuke ai ya kamata duk abin da ya zafi maganin shi Allah ya kamata mu hakuri mana. Ka san ba shi Buhari ba mu shi ma mutum ne fa kaman kowa sannan shi ba tauraro bane balle haske. Gaskiya mu mun gaji a duba mu. Ya kamata a duba mu. Okay, so you say boy be Igbo, you know this thing. Yes, so you know what will happen? You know what will happen? May we relax. May we send a message for Buhari. Na be the thing. Okay. But dan ya hakuri bari mu dan tura sako zuwa Buhari. A tura. Arewa na kuka ana zamar da jinin mu ana kashe al'ummar mu ana kona dukiyar mu baba don Allah duba mu baba don Allah kare mu baba kokarin ya dan karu baba a tausaya a lokacin campaign da mu ake dukkan zance a lokacin zabe da mu ake layin kafce alkawarin da kuka yi na lura yanzu kun mance amfanin mu ya kare kuna buga mu kamar jince muna cikin yunwa ku kuna kurbar champagne to kun ci zaben ku ana kashe mu amma kun yi shiru wani yayi rashin baba wani ɗanai wata kuma ba dan Allah duba taimakon ku muke nema arewa na kuka ana zamar da jinin mu ana kashe al'ummar mu ana kona dukiyar mu baba don Allah duba mu baba don Allah kare mu baba kokarin ya dan karu baba tausaya ku dakata zan yi bayani mi ya fita duka da mi ya kalami ya baba tuna sele da ni da kuma burbuta mu duka tsalle ku barbatu da yare mu kare lafiyar mu kar mu nuna ware matasa mu daina tsoro mi kokari mu koya kan mu horo mu kauda duk san zuciyar mu mu sa rai gaskiya guda ne our future go better if we love one another mu kawar da duk tadanci cin hanci da munafurci to kun ci zaben ku